bauta mana Allah hakan su ma turan suke ba mu tsoro, suke ba ku shugabannin tsoro, amma ƙarya ne. Mun san cewa a cikin zukatanku babu tsoro, a cikin zukatanku wannan shugabanni namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai, ko mu ce mai duka, domin kowa da komai nasa ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ina son in yi tunatarwa ga shugabanninmu da ƙara ba su ainihin haƙuri da jajircewa bisa ga matsayin suka taka na zarunta da taimakon Allah, ba iya wasu ba. Wato ina son in tunatar da shugabannin musamman ƙololuwa, son excellence monsieur le président de la république a janar darme Abdurrahman Chani, cewa Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya da jajircewa da yin kunnen uwar shaggu ga dukkanin maƙi, duk magana za ta daga wajen maƙi. Wannan ɗabi'a ce ta ainihin annabawan Allah, manzannin Allah, masu isar da da'awa, kiran bayan Allah zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, ba sa sauraron duk wanda yake akan tafarkin bautan wani Allah bai da kira zuwa ga Allah ba. Ta haka duk wanda Allah ba shugabanci, amana ce ta ƙasar shi, ya tsare ƙasar shi, kai ya saurare duka wanda zai zama da abin da ta mai fitina a ƙasar shi ko tsakanin shi da al'ummarsa, kawai ya saurare sa, ya sa Allah gaba, ya sa ƙasar shi a gaba. Za mu gani a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsananta kira zuwa ga tauhidi, bauta ma Allah shi kadai, mushrikai abun bai musu daɗi ba a garin Makka. Suna taba Annabi sallallahu alaihi wasallam tsoro ta kowace hanya, suna ba shi tsoro, hatta da gumakansu da suke bauta suna nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam za su hada shi da gumakan, za su yi masa kaza, gumakan za su cutar da shi, in bai bari ba za su gama shi da gumakan nan, su roƙe su kama shi. Annabi ko oho kunnin wami ya abinda ba hoshi ta kunnin uwar shagu. Da haka wannan shine aiki na annabawan Allah, abin suke akan shi na da'awa, abota ma Allah shi kada, ba wanda suke saurara ma. Duk wanda ka sabanin abin da suke akan tauhidi, wallahi suna taka su wuce. Allah da kansa ke ba da labari a Zumar aya ta 36 aya ta 37. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana cewa alaysa Allahu bikafin 'abdahu, ashe Allah bai isan ma bawansa ba. Sai suna ta ma annabi barazana, za mu yi ma kaza idan baka hannu ba, baka daina cewa ba abun bauta sai Allah ba, baka daina aibanta gumakan mu, abun bautan mu ba, za mu ɗauka maka mataki, za mu haɗa ka da gumakan mu. Allah ce alaysa Allahu bikafin abdahu, shin ashe Allah bai isan ma bawansa ba, shi annabi Allah bai isa shi, bai tsare shi. Wa yukhawwifunaka min alladhina min dunihi, suna ta baka tsoro, suna tsoratar da kai da wani Allah, abunda ba Allah ba, abunda suke bauta na gumaka, wai da su suke baka tsoro. Idan baka hannu game da abunda kake na wannan da'awa ba, za su gama ka da gumakan, za su halaka ka. Da za ka shugabannin mu, duk abunda aka yi mu barazana turai, ku gane cewa wannan barazana ce. Ayi mu annaba Allah haka, kamar da Allah ce da annabi, ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusul min qablik. Da haka nan za mu ga Allah subhanahu ta'ala nan yake nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi gatansa ne, shi ne gatan annabinsa. Da duk wanda tsaya ta farkin Allah, da duk abin da za ka tsaya ma na gaskiya, to wallahi in dai gaskiya ta ga tsaya ma, to Allah ne gatanka. Ai alhaqqu ismu min asma'illahi alhusna. Ita gaskiyan nan wani suna ne daga cikin sunayen Allah madaukaka mafi kyau. Idan ka tsaya ma gaskiya duk inda kake, to Allah na matsayi. Kana tsayen ma gaskiya, to babu shakka Allah na matsayi. Wannan shine magana da gaskiya. Da haka kenan shugabanninmu, kar wannan abu ya ba ku tsoro, da abubuwan da suke ta riga ai ma annaban Allah irin wannan. Alaysa Allahu bikafin abda. Allah ne suffit pas à son serviteur, ne suffit pas à son esclave comme soutien. Ashe Allah bai isa ma ainihin bawansa ba, wanda ba aiki isar da saƙonsa, bai isan masa zama taimakinsa, mai goyon bayansa 100% ba cin nasara. To da haka ashe ya ku shugabanninmu, ya kai shugaban ƙasanmu Abdurrahman Chani, ka sani Allah subhanahu wa ta'ala ya isan maka, kafaka Allah. Wallahi Allah ya isan maka duk barazanan mai barazana, aikin banza ne, ba inda za a zo.
ils te font peur avec ceux qui sont en dehors d'Allah, avec ceux qu'ils adorent en dehors d'Allah. Suna tsoratar da kai, suna baka tsoro da abubuwan da suke bauta ma kuma bayan Allah da gumakansu. Idan baka bari ba, za mu yi ma kaza, za mu yi ma kaza. To ku diba, wannan ai bai da bambanci da abun da turawa suka yi European sun kai. Idan ba a sako ainihin wato tsohon shugaban ƙasa ba ko hambararren shugaban ƙasa, in lokaci ya yi ba a sako shi za su yi kaza, za su yi kaza. Wannan barazana an riga ku yi, kuma yahudanci ne, kuma kafirci ne. Me sha'aninku a cikin sha'anin ƙasarmu? Me sha'anin kai ɗan ƙasar waje game da ɗan ƙasa da ɗan ƙasa, inda ɗan ƙasa na haƙiƙa ne ɗan ƙasa, inda na gaske ne ɗan ƙasa? To ka gani duk abin da suke maka, ils te font peur avec ceux qui sont en dehors d'Allah. Suna tsoratar da kai ne da wayansu abun da ba Allah ba, wanda ake bauta mana Allah. Hakan su ma turan suke ba mu tsoro, suke ba ku shugabannin tsoro, amma ƙarya ne. Mun san cewa a cikin zukatanku babu tsoro, a cikin zukatanku wannan shugabanni namu. Dama wani ban Allah ta mai tsoro ba shi zama gwani ko wane ne, kuma ko dan wane ne. Matsoraci baya zama gwani, wallahi matsoraci baya zama gwani ko wane ne, kuma ko dan wane ne. Da zaran kaga gwani, wallahi ba matsoraci bane. Gwaninta, iyawa, ƙwarewa, jajircewa, zarumta ba aikin rago ba ne, ba aikin matsoraci ba ne. Allah ya tsere ku da tsaronsa ya ku wannan shugabanni namu. Allah ya kare ku, ya ƙara muku martaba. Wallahi ku yi mun gani mun gode. Na'am, da haka wannan abun kai ba ku mamaki, wa yukhawifunaka bil ladina min duni. Suna baka tsoro game da abun da ba Allah ba, suna tsorotar da kai. Idan ba kai kaza ba, ka daina wannan kiran, za mu haɗa ka da gumakanmu, za su yi kaza, aikin banza. Haka tare ture makaryata ne, Allah zai kuma da su gaba ɗaya. Alaysa Allah bi azizin dhintiqam, alaysa Allah bi azizin dhintiqam. Wai Allah yake ba da labari, shin wai ashe Allah bai zamo shine aziz, makarfanci, mafi karfi, dhintiqam, ma'abuci ramuwar gayya inda an kai masa ya rama. Alaysa Allah bi aziz intiqam. Wannan gaskiya ne. Allah n'est-il pas tout puissant, détenteur de la vengeance? Allah ashe bai zamo shine mafi karfi ba, kuma détenteur de la vengeance, wanda suke shine ma'abuci, mamallakin ramuwar gayya in an kai masa ya rama. Yi tsoron vengeance ta Allah. Idan kai ma Allah fa Allah sai ya rama, matukar baka tuba ba, Allah rama yake. Ya kire ka zuntiqam, ya kira ka zuntiqam, ma'abuci ramuwa, sai ya rama in kai masa. Amma in ka tuba kuma sai ya maka. Don haka muna jinjuna mu wa'annan shugabanni namu, muna muku addu'a Allah ya ƙara muku tsaro da tsaronsa, Allah ya ƙara muku kara da kare ku. Dukkanin jami'an tsaron mu, manyan ku da ƙanana, Allah ya kare ku, Allah ya kare ku gaba da bayan ku, dare da rana, a duk inda ku fuskanta Allah ya ba ku nasara akan maƙiya. Duk wanda zai tunkaro wannan ƙasa ta mu da niyyar zalunci cikin ƙasin yake ko a wajen ƙasar, Allah ya kana ganin sa, Allah mu haɗa ka da shi, Allah kai mana maganin sa, Allah ka wargaza su ya Allah, duk inda suke ya Allah. Da haka mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Si Allah vous donne la victoire, si Allah vous donne la victoire, fala ghaliba lakum. Idan har Allah ba ku nasara, ya ku musulmi, ya ku al'ummar Nijar gaba ɗaya, Allah ba mu cin nasara, fala ghaliba lakum, ba ku da ainihin mai rinjaye ku. Si Allah vous donne la victoire, nul ne peut vous vaincre. Nul ne peut vous vaincre. Har in Allah ba ku cin nasara, in ji Allah da kansa, ya ce to har abada ba wanda ya sai rinjaye ku. Da surutu da barazana ta hankali tsoratarwa duka bai sa hankalin ku ya tashi balanta ku razana. Amma ku sani, kuma ku sake sani, wa iya khadhulukum, in ku Allah ya yarbe ku, ya yi banza da ku, si Allah vous abandonne, qui donc vous donnera la victoire. Har in Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin yarbe ku, ke taimaka muku a dalilin sabon Allah da kuke, to dan Allah wane ne a rayuwar duniya zai iya ba ku cin nasara akan makiyanku? Ai babu.
babu wallahi. Da haka tun da dai Allah shine abin dogaro, sai Allah ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. C'est à Allah que les croyants doivent faire la confiance. Ga Allah ne ke wajibi masu imani su dogara ga Allah subhanahu wataala, su dogara ga Allah, su kai kukan su ga Allah, mazan su da matan shugabannin su da mai gaba da Allah ka take maka ba mana nasara ya Allah.